Okay, so a takaice ga waɗanda suke son tura kuɗi a Opay ba tare da bidiyon yayi tsayi ba. Da farko idan ka danna Opay ɗinka zaka bude shi kamar haka. Misali kana da balance ɗinka 425, kana so ka tura ko da 400 ne a ciki. So misali zaka zo ka nemi inda aka sa transfer. Inda aka sa transfer sai kai clicking a kansa. Misali zamu danna transfer. So zai nuna maka waɗannan guraren to Opay bank ko kuma to Aza bank. Misali Opay, misali zaka iya tura wani wanda yake da account na Opay, kamar ni in tura wani mai Opay. Sai to Aza bank kuma zaka iya tura Access bank, GT bank da Jaiz bank da sauran dai duk wasu bankuna na local banks kenan. So yanzu zamu gwada wanda yake na Azaz bank. So zamu danna clicking wajen inda aka sa select bank. Zaka yi clicking akai. Idan kai clicking zai nuna maka adadin bankunan da ake da su. Misali zaka iya searching inda aka sa search bank name, sai kai searching a wajen. So zaka iya rubuta kowane banki zai fito in dai akwai shi, sannan kuma sai ka tura kuɗi a cikinsa. Misali za mu yi amfani da Access bank. Access bank da shi za mu yi wannan amfani. So da farko za mu yi selecting akan Access bank na farko kenan, shine wanda yake local bank nasu. So aka zo ka saka 10 digit account number, shine kamar za mu sa wannan 08176239900. zai nuna mana da sunan, sai kai clicking akan inda aka sa next. Nan kuma shine inda zaka saka amount. Misali daga naira 100 zuwa har miliyan 5 zaka iya sawa anan. So zamu saka adadin amount ɗin da muke so mu tura, shine naira 400 zamu gwada da shi. So zaka yi clicking akai sai ka saka. Daga ƙasa kuma shine what is the offer, menene what is this for, shine optional ne shi kuma ba sai ka sa ba, zaka iya wucewa. Sai ka danna inda aka sa confirm. So da zarar ka danna confirm kuma shine zai nuna maka inda details ɗin account da kake so ka tura da kuma sunan da komai da komai, da kuma fee din da ya kamata a ce an caje ka. So kun san Opay suna ba da bonus na kamar 3 transaction. Misali free ne, ba sai sun caje ka ba. Da zarar ka haura kuma za su fara cajin ka. So yanzu za ka yi clicking akan pay, sai kai biya kuɗin da kake so kenan ka tura wancan mutum. So za ka yi clicking akan pay. Okay, so nan kuma zai nuno maka tap to pay with the payment pin ko kuma kai da fingerprint. Idan ka saita kana da shi zaka iya yi, idan kuma baka da shi zaka iya using pin. Sai ka saka pin din da kake so. Misali na sa pin dina, sai ga transfer has been successful, na yi transfer kenan. So thank you for watching this video.